ce mutum ne ya zo masallaci a makare a sallar magariba sai ya tarar an yi raka'a biyu hausan yana ne wannan an yi raka'a biyu ba an yi raka'a biyu ba hausan yana ne wasu sun ce yan Kano ne wani ya ce Kaduna suna da hausa ne sun wa? haramma akwai hausa a Kaduna na dauka hausa tana zazzau ne sai dai zazzau ya ce ta mutanen Kaduna kasu ji ni asa gafirillah to malam idan ya tashi ciko sallah raka'a ɗayan da zai cika zai bayyana karatu ne ko zai boye wassalamu alaikum a sharuwa lafiya fa'idan zan tuna mun amsa wannan tambaya kamar shekara 3 da suka wuce mafhum tayyib mun amsa wannan tambaya shekara 3 da suka wuce akwai bukatan a maimaita ko kuma a share na'am a maimaita ko to a dunkule magana mafi inganci shine sallah cika ta ake ba ramawa ake ba sallah me ake yi cikawa ake ba rama ta ake yi ba ka duba cikin littafin lajnatud da'ima lil buhuthil ilmiya mujalladi na 6 namba na 225 a ciki sun yi magana mai tsawo cewa ana cika sallah ne ba ana ramawa ba kuma suka ma ba da misali da sallah ta farilla irin wannan magariba da kake tambaya a kai suka kafa hujja da hadisi na imamul bukhari rahmatullahi alai da ya maimaitu da yawa a cikin aljami as-sahih hadisi na 600 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza sami'tumul iqama famshu ila as-salah alaykumus sakina wal waqar madha adraktum fasallu wama fatakum fa'atimmu wannan kuma fatawata zo cikin al-majmu' na imamun nawawi rahmatullahi alaihi a cikin fatawa mujalladi na 4 namba na 117 cewa maza ataratum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu annabi yace idan kun ji an kira sallah ko idan kun ji iqama to ku kama hanya zuwa ga masallaci daga kun ji ana hayya alas salah hayya alal fala manzo Allah yace ku bar komai ku tafi masallaci idan kuna tafiya sai ce ina umurtan ku da ku zama masu nutsuwa a cikin tafiyar taku da kuma sanin ya kamata idan kun zo kun samu liman duk abin da kuka samu tare da shi ku sallata abin da ya kubuce muku sai ce ku cika shi mafhum tayyib abin da ya kubuce muku sai ku cika shi a ka'ida idan ka samu liman ya sallaci wani bangaren sallah sai ka samu wani bangare lokacin da ya sallama iya abin da ka samu shine farkon sallanka abin da zaka kawo na baya shine karshen sallanka ba wai abin da ka samu da shine karshen sallah yanzu zaka kawo farkon ba a'a abin da ka samu shine me farkon sallanka abin da ya kubuce maka shine karshen sallah don ita sallan ba ribas kake yi ba ko da ka samu liman a raka'ar karshe to ta karshen nan ta liman ka ita ce raka'ar ka ta farko dalili kuma hadisin yace maza adraktum fasallu wa fatakum fa'atimmu wani zai ce akwai riwaya da tace faqdu abinda kuka samu ku koyi qaba'i haka ne akwai riwayar faqdu amma muna da amsa kaman uku akan wannan na farko rawin hadisin Abu Hurairah ne radiyallahu anhu manyan ɗalibansa da aka san suka san hadisi sun kawo riwayar fa'atimmu ne ba faqdu ba fassara wanda don haka kenan an samu cewa waɗanda suka kawo fa'atimmu sun fi zama masu tammul dabuti wato sun fi zama masu ƙarfin memory wajen haddace abu fiye da wanda suka kawo riwayar faqdu bangare na biyu wanda suka kawo riwayar a cika sallah sun fi yawa